tsaya dan a daidaita kai ni kasuwa amma kaɗan kai ni wafa na canjin kuɗi 5,000 ne zuwa wafa duk awa ɗaya awa 5 kila zai kai mu gudu na walƙiya. Amma jakar nan akwai sirri mai yawa ciki, na ga ka damu sosai da kai zuwa gaci. Kwarai jakar na rabin raina ne yake ciki, domin kuɗi ne daloli makil anan ciki. Dare yana ƙoƙarin yi mun gani ga kuɗi garin kuɗi gashi ban san kowa ba ɗan uwa. Kwarai garin nan ana shan wahala akan kuɗi, aboki kai gashi ka samu babu tangadi. Shi arziki dai ka san zane ne na zabuwa, idan akwai baya gogewa babu girgidi. Hara da jinsi na aljan zakka suke bana, ina abu na jakar nan sai ga ta ɗan uwa. Su aljanu kama akwai kyauta mai yawa kwarai, idan suna son ka baka wahala a rayuwa. Aboki da za ka kai ni ina so na yi kuɗi, ni masu dan taimake ni na dan kau da damuwa. Juya mu je kasuwa ta Dawanau ina gani, domin siyan bakunan canji babu damuwa. Allah ya sa dai kana lissafin awa kwarai, domin awoyi 5 kenan ba sakan ɗaya. Batun biya karka jawo wa kanka damuwa, iya wuya ba ka janye rafar dala ɗaya. Allah ya sa za na samu 10,000 ɗan uwa wajen ka kafin majewa ba ta kirin biya. Kwarai maje za ka samu amma kuɗin ruwa, idan ka canza 50,000 za ka mai suwa. Haba ina babu kyau rance mai kuɗin ruwa, amma ka kawo larura ce babu damuwa. Bara na ruga na je in dawo da wuri, rike jakar nan amana ka kula ta ɗan uwa.